To jaruman masana'antar Kannywood dai su ne suke tona wa kansu da kansu asiri kafin a ce wani ya tona musu a cikin social media. Ganin yadda Tanimu Akawu da sauran wasu jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood suke cikin wani hali na kakanikayi ko babu rashin lafiya babu lalura, ana ganin su a cikin yanayi mara daɗi har takan kawo suna neman taimako, har idan an kawo bangar siyasa mutum zai iya fadawa a cikinta. Matan da suke cikin masana'antar Kannywood da suke fantamawa ake ba su zafafan motoci, a ba su aikin haji, a ba su umara, su suke tona wa kansu asiri, a ba su gidaje zafafa. Idan yarinya za ta yi wani fati ko wata walima, a ga an kashe miliyoyin kuɗaɗe a wannan taron, kuma za a dinga tsaye gungumi ana maganganu a bayan fage. To dukkan irin waɗannan abubuwan matan masana'antar Kannywood su ne suke tona wa kansu asiri kafin ma su ce wani ya tona musu. Misali, irin wayannan jaruman wayanda su suka kafa masana'antar Kannywood tun tali-tali tun farko, ko kuma suka ɗauki wasu shekaru a ciki a matsayin suna fitowa iyaye tun ma kafin ki shigo cikin wannan masana'anta ta Kannywood suke a cikinta. Wasu da su aka kafa masana'antar, wasu kuma sun kasance sun daɗe a cikin masana'antar. Ku za ku iya tsayawa tsayin daga ku dinga taimakar su, kuna ɗauke hankalin mutane da suke kallon abin da kuke aikatawa. Ba ku ba da ƙofar zargi ba, ballantana a zarge ku. Ku danna